Musa Amutu littafi na daya wanda marubuci Abdulaziz Sani Mada Kin Gini ya wallafa wanda zai dinga zuwa muku a tashar Nas Cartoon. Marubucin ya fara da cewa ayarin fatake ne ƴan gudun hijira daga wata babbar ƙasa da ake kira Lagos. Yawan su ya kai 3,000, wasu akan da wakai suke tafiya, wasu a raƙuma da alfadarai. Akalla waɗannan mutane sun shafa kwana 9 suna tafiya cikin daji, suna keta kuzazzabai, ƙoramai da duhuwoyi. A cikin su akwai zaratan samari majiya ƙarfi, sannan akwai mata, yara da tsofaffi, kuma yawancin su iyalai ne, wato wani zaka ga tare yake da matarsa da kuma ɗansa ko ƴarsa ko kuma ƴaƴansa guda 2 ko 3, wani kuwa tare yake da mahaifansa ko mahaifiyarsa, wani yana tare da ɗan uwa ko ƴar uwa, kuma gashi suna ɗauke da dukiyoyi, wasu har da dabbobinsu. Abin tambaya a nan shine, ina wannan ayari suka nufa, kuma daga ina suka fito, sannan ina suka dosa? Ba wani abu ne yasa wannan ayari suka yi gudun hijira ba, face masifar yaƙi da ta ɓarke a ƙasar tazu ta Lagos, wanda ta haddasa asarar miliyoyin rayuka da dukiya. Shi dai wannan yaƙi ya faru ne sakamakon waɗansu ‘yan tawaye waɗanda suka yi wa sarki Muraisu bore domin tabbatar da cewa sun tunkuɗe mulkinsa da ƙarfin tsiya, saboda kawai ganin cewa shi mutum ne adali wanda baya zalunci kuma bai yarda a yi zalunci ba. Su dai waɗannan ‘yan tawaye sai da suka shekara 7 suna tanadi na wannan yaƙi, suna tara dakaru a ɓoye a can wata ƙasa da bangami da kayan yaƙi. Sai da suka tara mayaƙa 2,500,000, kuma ya zamana cewa cikin basu sababbin horon yaƙi ake. Babban abin takaicin shi ne, ba wani bane ya ɗauki nauyin waɗannan dakarun tawaye face ya rima Muraisu, ƙanin sarki Muraisu, wanda suka kasance uwa ɗaya uba ɗaya. Tun Muraisu da Muraisu suna yara ƙanana, suka taso ba sa jituwa saboda bambancin halaye da ra'ayi, suka zama tamkar abokan gaba. Ya zamana cewa ba sa yi wa juna kallon kirki, babu abin da ya tsananta gaba a tsakaninsu face Muraisu ya san cewa idan mahaifinsa sarki Salmar ya mutu, Muraisu ne zai hau kan karagar mulki, saboda tuni sarki Salman ya yi nuni da hakan, har ma ya bar wasiyar hakan. Halayen sarki Salmar iri ɗaya ne da na ɗansa Muraisu, wato suna da son talakawa, tausayi da taimako, kwata-kwata abin duniya bai dame su ba. Bugu da ƙari, Muraisu ya kasance saurayi mai farin jini matuƙa a wajen jama'ar gari, saboda ganin cewa ya taso da halaye na mahaifinsa. Duk inda ya wuce, sai dai kaga ana yi masa kirari da magajin sarki. Shi kuwa Muraisu, jama'a sun tsane shi kamar yadda suka tsani mutuwarsu, saboda baƙar zuciya ta zalunci. Ko kallonsa mutum yayi ya tsargu, sai ya zara makami nan take ya sare shi. Idan ya ga budurwa mai kyau ko ƴar gidan uban waye, sai ya yi mata fyaɗe. Haka kuma duk dukiyar da ya gani, inda ya je na buƙatar ta, to fa sai ya ƙwace ta. A duk sa'ar da Muraisu ya yi irin wannan mugun aiki, baya yarda ya dawo gida, sai dai ya shiga daji ya ɓuya, saboda sanin cewa sarki sai ya sa an masa hukunci mai tsauri daidai da laifin da ya aikata. Sarki ya sha sawa a yi wa Yarima Muraisu bulala 40 ko 50, a farfasa masa jiki, sai ya yi jinya, kuma duk sa'ar da ya aikata laifi ya gudu daji, babu mai iya zuwa ya kamo shi da ƙarfin tsiya sai ɗan uwansa Muraisu. Muraisu da Muraisu sun kasance gawurtaccen sadaukai na gaban kwatance, kuma ƙwararrun mayaƙa waɗanda suka yi shuhura a cikin nahiyarsu. Sai dai Muraisu ya fi Muraisu ƙarfi, jarumtaka da iya yaƙi nesa ba kusa ba. Wani lokacin idan Muraisu ya tafka laifi, sai sarki ya sa a ɗaure shi tamau a sama a jikin dirka, a gasa shi a cikin rana ba ci ba sha har tsawon sa'a 24. Amma saboda nashi da baƙin hali, idan aka sake shi gobe ma sai ya ƙara aikata wani laifin da ya fi na baya. Azaba ko barazana ba ta firgita Muraisu, ko da kuwa ya san cewa zai iya rasa rayuwarsa sakamakon azabar da za a yi masa. Sarki Salmar yana matuƙar ƙaunar Yarima Muraisu, saboda ladabinsa da biyayyarsa
da kuma halayensa da ya gado game da yadda ya ga jama'ar birnin Leros ke tsananin kaunarsa suke girmama shi. Ko kara sarki Salmar ya ajiye, Muraisu ba zai ketare ba. Mahaifiyar Muraisu ta rasu ne a ranar da ta haife su. Lokacin da suka zo duniya, lokaci guda ƴan tawaye, Muraisu da Huraisu suna matukar kama da juna tamkar an tsaga kara. A wannan rana an ce sarki Salmar ya yi matsanancin kuka da bakin ciki. Al'amarin da ya matukar baiwa mutanen kasar gaba ɗayan su mamaki kenan. Domin a tarihin rayuwar sarki Salmar, tun daga kuruciyarsa kawo izuwa girmansa, ba a taɓa ganin ƙwalla ba a idanunsa. Amma sai gashi an ga ranar da yake kuka da hawaye daki-daki wani na bin wani. Sarki Salmar ƙasaitaccen sadauki ne, kuma gabjejen mutum mai irar mutanen farko. Domin duk sa'ar da ya je nahiyar da ba a san shi ba, da zarar mutane sun gan shi sai su firgice su kama guje-guje. Wasu su ce sun yi gamo da aljani, wasu kuma su ce ai fatalwa shi. Komai girman bishiya da hannu ɗaya sarki Salmar ke hankali da ta faɗi ƙasa. Komai girman dutse da nauyinsa, idan har ya ritsa shi da hannayensa biyu, to fa zai iya raba shi da ƙasa ya ɗaga shi sama ya yi doguwar tafiya da shi ba tare da ya gaji ba. Idan kuwa za a fita yaƙi, sai dai a tanaji giwaye kamar guda 40 a matsayin ababen hawansa. Kuma babu wacce za ta iya ɗaukarsa sama da tsawon rabinsa ba tare da ta gaji ba. Ta durƙushe ƙasa saboda tsananin nauyinsa. Kai idan sarki Salmar ya fusata, yana iya ɗaukar ita kanta giwar ya wurgi da ita, tamkar ya wurgi da hogi. Labarin jarumtakar sarki Salmar ya bazu a ko'ina a cikin nahiyar, har ma wasu sauran nahiyoyin da ba nasu ba. Kuma ba a taɓa samun gwarzon mayaƙi ba kamar sa a tarihin yaƙe-yaƙen da ya yi a rayuwarsa tun kafin ya hau kan karagar mulki har izuwa sa'ar da ya bar duniya. Ba a taɓa cinsa da yaƙi ba, kuma ba a taɓa ji masa ciwo ba. Idan yana tsakiyar abokan gaba, yana saransu da sukarsu da takobinsa, sai ya shafe sa'a 12 bai gaji ba. Kuma tsananin zafin namansa da ƙarfin gudunsa ya wuce misali, kamar iska ce ke sarrafa gaɓoɓin jikinsa. Da yake mutum yakan haifi kansa, sai gashi sarki Salmar ya haifo zakwakwarinsa daukai da suka gado shi da wannan girman jiki irin nasa da kuma jarumtaka. Sai dai inda aka sami akasi, Muraisu ya fi Huraisu komai, ya ma ninka sa. Lokacin da fitinar Huraisu ta yi yawa kuma ta damu sarki Salmar, ya zama na cewa duk irin azabar da aka yi masa da irin hukuncin da aka yi masa mai tsauri akan abin da ya aikata sun zama a banza. Sai sarki ya kafa masa doka ta ƙarshe, ya sanar da shi cewa duk ranar da aka sake kama shi da laifin yin fyaɗe ko sata ko kuma cin zali, sai an yanke masa hannayensa biyu domin kowa ya huta da fargabarsa, saboda ya addabi gaba ɗaya jama'ar birnin da ƙauyuka. Sa'ad da mutane suka ji wannan gagarumin hukunci da aka ɗauka akan azzalimi Huraisu, sai suka cika da tsananin farin ciki. Tun daga wannan rana, kyawawan 'yan mata suka sami ƴancin yawo a ko'ina. Attajirai suka rinƙa fatauci a ko'ina a ƙasar. Cikin kwanciyar hankali, saɓanin dacen 'yan fashi suka yawaita a ko'ina a cikin ƙasar. Kuma gaba ɗaya 'yan fashin yaren Yarima Huraisu ne. Lokacin da Yarima Huraisu yake kan sharafinsa na aikata duk irin laifin da ya ga dama, ya tara yara a ƙarƙashinsa sama da 100, kuma a kowane birni da ke cikin ƙasar yana da wakilai. Duk sa'ar da fatake za su ratsa wata hanya ko kuma duk inda za a yi wani gagarumin kasuwanci da dukiya mai yawa, sai labari ya riske shi. Sai dai kawai a gaya shi da yaran sun bayyana a wajen sun tafka gagarumar barna. Ran bil'adama kuwa sun mai da shi tamkar na kiyashi. A wannan lokaci Huraisu ya tara dukiya mai tsananin yawan gaske, saboda haka ya sa aka gina masa tafkeken gida a tsakiyar wani daji da ake kira Kirzob, wanda ke tsakanin iyakar birnin Leros da wani birni mai suna Hutaira. Shi dai wannan daji na Kirzob an daɗe ana rigima a kansa tsakanin ƙasashe biyu, domin kowacce tana iƙirarin cewa dajin yana cikin yankin ƙasarta.
da yake kuma sau 21 ana yaki a zamanin sarki Sulmar akan dajin, amma duk sa'ad da aka yi yakin sai ayi ragas. Duk da cewa sarki Sulmar ya zama dudan maza kuma gagar badau, ba komai ne ya janyo hakan ba face tsananin yawan mayakan birnin Mutera ya wuce misali. Akwai lokacin da sarki Sulmar ya kwana 40 cif yana yaki da su shi kadai, amma sai ya kasa karar da su, sai ya kasa karar da koda rabin su, su ma suka kasa hallaka shi ko kai shi kasa. Duk sa'ad da ya gaji aino sai ya falfala da matsanancin gudu su kasa cin masa har ya je wani wuri ya buya, sai idan ya huta sannan ya dawo a ci gaba da gudu. Gashi dai yana kashe su tamkar ana kakkabe ganyen bishiyoyi a daji, amma sai ga kamar matattu ne suke tashi saboda azabar yawan su. Kai a wannan zamanin sai da masu bincike suka gano cewa ko mutanen birnin Sin bas kai rabin yawan mutanen birnin Hutera ba. A ƙarshe bisa dole sarki Sulmar ya janye yakin da kansa ya koma birnin sa ya hakura da mallakar dajin Kirzo. Har sarki Sulmar ya bar duniya da takaicin rashin mallakar dajin Kirzo ya tafi. Kuma kafin ya mutu sai da ya bar wa Muraisu wasiyar cewa duk yadda zai yi ya tabbatar da cewa ya mallaki dajin Kirzo kafin shi ma ya bar duniya. Muraisu ya dauki alƙawarin cewa koda kuwa zai rasa rayuwarsa a kokarin mallakar dajin Kirzo, to ba zai gaza ba. Sarkin da ke mulkin birnin Hutera wani gawurtaccen boka ne mai suna Ishmar ibn Sayrufa. Shi ma sarki Ishmar babu abin da bai yi ba akan ya ga bayan sarki Sulmar domin ya mallaki dajin Kirzo, amma abu ya gagara. Abin da ya daure masa kai shine me yasa tsafi baya tasiri akan sarki Sulmar. Babu irin binciken da bai yi ba a halar tsafin sa domin ya gano wannan matsala, amma abu ya gagara. Kawai abin da ya iya ganowa shine akwai wani babban sirri a tare da sarki Sulmar wanda yasa tsafi baya tasiri a jikin sa, kuma ya ziyarci bokaye da yawa a wannan duniya waɗanda ma suka fi shi karfin sirri, amma dukkanin su sun kasa gano wannan sirri. Abinda bokaye suka gaya masa shine duk duniya babu wanda ya san wannan sirri face shi kansa sarki Sulmar, kuma kafin ya bar duniya sirrin zai koma kan ɗansa Muraisu, shi ma kafin ya mutu ɗansa zai gaji wannan sirri. Haka al'amarin zai ta bibiyar zuriyar su shekara da shekaru, zamani bayan zamani. Ba za a taɓa raba su da wannan sirrin ba face ranar da aka kai mai sirrin ƙasa a filin yaƙi aka samu nasarar hallaka shi. A sannan ne za a fasa irjin shi a ciro wani siririn gashi wanda ya kasance dan siriri tamkar silin gashi da ke wuyan doki guda daya. Sa'ad da sarki Ishmar ya ji wannan jawabi sai hankalinsa ya dugunzuma ainun, domin ya san cewa shi dai abu ne mawuyaci a zamanin sa ya ga wannan rana, sai dai nan gaba a zamanin ƴaƴansa ko jikokinsa. Akan haka ne ya rungumi kaddara bisa tunanin mallakar dajin Kirzo a wannan lokaci, amma sai ya ayyana a ransa cewa komai daren dadewa sai an sami wani daga cikin zuri'arsa ya mallaki wannan sirri. Shi dai sarki Ishmar Allah ya albarkace shi da ƴaƴaye har guda 39, amma gaba ɗaya maza ne, babu mace ko guda ɗaya. A binciken da ya yi zuri'arsa ba za ta taɓa samun damar mallakar wannan sirri ba na sarki Sulmar face an haifi gagarumar basadaukiya jininsa wacce za ta shahara a ko'ina a cikin duniya. Wani babban abin takaicin shi ne gaba ɗaya ƴaƴan sarki Ismar manya ne, waɗanda suka yi aure duk wadda matarsa za ta haihu sai a ga namiji ta haifa. Ba a taɓa samun wacce ta haifi ƴa mace ba, bari sarki Ishmar ya sa ran cewa ita ce za ta karɓi wannan sirri ga zuri'ar sarki Sulmar. Saboda wannan dalili ne duk sa'ad da aka yi masa haihuwa sai sarki Ishmar ya ga namiji aka samu, sai ya kamu da tsananin baƙin ciki ya rufe kansa a cikin ɗaki ya yi ta kuka, domin ya san cewa har abada ba zai taɓa raba sarki Sulmar da wannan sirrin nasa ba, wanda zai sami damar cutar da shi da zuri'arsa da ƙarfin sihirin tsafi. Babban abin takaicin a gare shi shine tsufa ya riske shi, ya shekara 84 a duniya, ya san cewa a koyaushe ajali zai riske shi. Dajin Kirzo wani sirtacce ne, wanda
sama da shekara 100 baya ba taba samun mahalukin da ya shiga cikin sa ya iya dauko wani abu ba face mutum daya rak wato sarki Salman shi dai wannan daji na kirzu Allah ya albarkace shi da tsuntsaye gami da dabbobin daji kala kala masu yawa wata dabbar ma ko a labari mutum bai taba jin labarin ta ba babban sirrin daji da kirzu shine idan mutum ya shige shi in dai bai kokarin daukar wani abu ba ko cutar da wata dabba ba to fa zai shiga lafiya kuma ya fito lafiya amma da zarar yayi yunkurin daukar wani abu ko cutar da wata halitta to fa sunan sa gawa mafarauta da mayaka sun sha hada runduna su shiga dajin don debo albarkatun cikin sa amma ɗayan su baya dawowa a rayi shi kansa sarki Salman so ɗaya ya taba shiga dajin yayi farauta inda ya kamo waɗansu giwaye guda shida nan take ya kashe guda hudu ya ciro hauran su guda biyu kuma ya sabo su a kafada ya fito da su daga jikin daji ko da ya iso inda ya bar dakarun sa waɗanda suka yi masa rakiya izuwa farauta suka ganshi da waɗannan giwaye da kuma haure sai suka cika da tsananin mamaki suka rinka shewa suna yi masa jinjina domin shine mutum na farko da ya karye alƙadarin dajin kirzufa nan da nan labarin wannan jarumtaka da yayi ta bazu a ko ina a nahiyar wani abin mamaki shine hauren giwan da ya farauto a cikin dajin sai da suka zamo sanadiyar samun dukiya mai tsananin yawa irin wacce bai taba samu ba a rayuwarsa domin manyan sarakunan duniya ne suka rinka yin tattaki suna zuwa har birnin Lagos suna siyan hauren giwa daya jal akan miliyoyin dirhamai duk wanda ya sayi hauren giwa sai ya kai shi masarautar sa ya adana shi a gidan tarihi mutane suna zuwa suna gani suna biyan kuɗi shi ma ya sami abin samun kuɗi shi ma sarki Salman sai da ya ajiye hauren giwa guda daya jal a tsakiyar fadar sa saboda barin tarihi kuma yasa aka sassaka gunki mai kamannin sa da girman sa sak yana gumurzu da giwaye shida na gumaka duk mutumin da ya shigo fadar sarki Salman yaga waɗannan gumaka na giwaye shida da sarki Salman dole yayi sha'awar su domin yayi matukar kyau kasancewar an yi sa ne da zallan zinari kuma masassakin ya kware ainun da ka kalle su sai kaga kamar za su yi motsi tamkar na gaske ne ba gumaka ba daga wannan rana da sarki Salman ya shiga dajin kirzufa yayi wannan farauta ya dawo gida bai sake sha'awar sake zuwa daji ba shekara na zagayowa ya kamu da cutar ajali ya kwanta ciwo kuma a wannan lokaci ne ya rima hure su yayi fushi ya babbin Lagos ya koma can daji inda aka gina masa wani tafkeken gida ya zauna tare da yaran sa manyan yan fashi suka ci gaba da sharhodar su a sannan ne labari ya riski ya rima hure su cewa mahaifinsa sarki Salman ya kwanta cutar ajali ko da jin wannan labari sai hore sai ya cika da matukar farin ciki ya fara tunanin hanyar da zai tare mayaka masu yawan gaske waɗanda za su zama yan tawaye su je su yaƙi birnin Lagos su karɓi mulki da ƙarfin tsiya tunda sarki na kwanci ba lafiya amma sai abu ɗaya ya faɗo masa a rai wanda ya firgita shi ba komai bane wannan abu face dan uwansa Yarima Muraisu wanda ya tabbatar da cewa ya fi shi jarumtaka nisa ba kusa ba kuma duk abin da sarki Salman yayi shi ma zai iya yin sa don haka Muraisu shi kadai zai iya tarwatsa mayakan da zai tanada ya hana shi cika burin sa abu na biyu da ya kara dugun zuma hankalin sa ya jefa masa tsananin bakin ciki shine ya san cewa duk sa'ad da sarki ya mutu lalle Muraisu shine zai gaje shi kuma hatta wannan sirrin sihiri na shiga dajin kirzo sai ya mallaka masa shi babban burin Yarima Muraisu shine bayan ya zama sarkin birnin Lagos ya shiga dajin kirzufa yayi farauta a ciki kamar yadda mahaifinsa yayi ya shahara a ko ina a duniya a taƙaice dai yanzu burin Yarima Muraisu guda biyu ne yana so ya zama sarki kuma yana so ya sami ɗaukaka irin wacce mahaifinsa ya samu a sanadiyar shiga dajin kirzufa lokacin da tunanin waɗannan abubuwa biyu suka yi tsanani a cikin zuciyarsa sai Yarima Muraisu ya ji hankalinsa ya dugunzuma ya rasa abin da ke masa dadi a duniya ya kasa zaune ko
ko tsaye yayi ta zuriya a cikin wannan gida nasa na cikin daji a wannan lokaci manyan yaran sa na zazzaune sun zuba masa ido kowa an rasa wanda zai tambaye shi abin da ke damun sa daga cikin yaran nasa akwai wani jajirtacce mara tsoro wanda shine shugaban su kuma ya kasance ga wurtaccen mayaki wanda shi kansa Quraysh yana ji da shi yana alfahari da shi ana kiransa da suna Busara ibn Kalhur ba tare da fargabar komai ba Busara ya miƙe tsaye tare gaban Quraysh ya ce ya shugabana wai shin menene yake damun ka a yau a halin alhalin jiya da daddare mun fita sana'a kuma mun dashi tunda mun samu dukiya mai yawan gaske sannan ga giya ganga ganga a gidan nan babu adadi ga mata nan ba na banza sai wacce kake sha'awa komai yajin dadin duniya akwai shi a cikin gidan nan sa'ad da Yarima Quraysh ya ji wannan tambaya sai ya kirkire da dariya a lokaci guda kuma ya turnuke fuska ya ce ya kai Busara kai sani cewa buri baya yankewa a zuciyar dan adam na sani cewa halin yanzu na mallaki komai na jin dadin duniya dukiyar da na tara a yanzu har na bar duniya ban isa na karar da ita ba amma ai har yanzu ban samu mulkin birnin Layrus ba har yanzu ban mallaki sirrin shiga dajin Kirzuba ba ta yaya zan samu daukaka irin wacce mahaifina ya samu a duniya sa'ad da Yarima Quraysh ya zo nan a zancen sa sai Busara ya murmushe ce ya shugabana ai babu wata cuta a duniya da ba ta da magani ina ganin cewa idan ka je wajen sarki Ishmar ibn Sayrufa zai iya sanar da kai hanyar da zaka bi ka sami biyan bukata cikin matukar mamaki Quraysh ya dubi Busara ya ce ta yaya kake tsammani cewa sarki Ishmar zai bani hadin kai alhalin ya kasance babban makiyin mahaifina Busara ya sake yin murmushi a karo na biyu ya ce ai sarki Ishmar ya san duk abin da ke tsakaninka da mahaifinka kuma ya san baka da wani buri wanda yafi ka ga bayan mahaifinka dan haka tabbas zai baka hadin kai tunda faduwa ta zo daidai da zama yayin da Quraysh ya ji wannan shawara sai nan take ya ci gaba da farin ciki ya dubi Busara ya ce a shirya mini tafiya zuwa birnin Hutaira gobe da safe kuma mu uku kashal ne za mu tafi ni da kai da Sadauki Rawhas Sadauki Rawhas shine na biyu a cikin manyan yaran Yarima Quraysh waɗanda yake takama da su kuma baya shakkar tura su aiki a ko ina Sadauki Rawhas jarumi ne na gaske kuma Allah ya hore masa basira da kaifin tunani da hangen nesa don haka in dai ya shirye yadda za a yi sata sai an sami nasara ba a taba samun akasin haka haka kuma idan aka shiga rintsi ko wani bala'i da zarar ya bada shawarar abin da za a yi a kubuta ana yin amfani da shawarar sasa take ake samun mafita bisa wannan dalili ne Yarima Quraysh in dai zai tafiya sai tare da Sadauki Rawhas domin ya riga ya canfa cewa in dai suna tare da shi duk abin da zai sai ya sami nasara a kansa har ma kirari yake masa yana cewa da shi kai ne mabudin hanya kai ne tutar nasara Rawhas kashi gari kuwa da sassafe Yarima Quraysh da Busara da Sadauki Rawhas suka yi shiri suka hau dawakan su suka durfafa birnin Hutaira daga wannan daji wanda Quraysh da yaran sa ke zaune zuwa birnin Hutaira tafiya shi ta kwanaki 22 haka kuwa su Quraysh suka shafe waɗannan kwanaki suna tafiya kai tsaye suka rinka ratsa dazuzzuka ba tare da fargabar komai ba a cikin gari suke tafiya kuma komai dare da ko rana ba sa jin tafiya babu abin da yake tsaye da su fashe gajiyar da dawakan su da yankewa ruwan sha duk inda suka riski ƙurama ko kogi sai su yada zango a wajen su huta idan ko dare yayi sosai sai su kwana a wajen duk lokacin da suka yi gamo da muggan yan fashi ko aljanu da sauran dabbobin daji ababen tsoro a cikin kankanin lokaci suke ragargaje su kashe na kashewa masu gudu su gudu a haka suka isa birnin Hutaira lafiya sumul bada ce kasaitacciya wadda ta kawato ainin fere tunanin mutum kai tsaye yin bayani akan yadda fatar take kauyanci ne sai dai abinda mutum ya gani da idanunsa sarki Ishmar na zaune bisa karagal mulki fadawa sun kewaye shi ga mutanen gari sun taru da yawan su wato dai fadar ta cika ta batsi sai ta fiyar da harkokin mulki ake sarki Ishmar ya kasance gajeren mutum
mai katon ciki kuma kakkaura amma kuma kyakkyawa ne shi a fuska kuma yana da matukar kurjini domin mutum bai isa ya kura masa idanu ba wata irin kyakkyawar shiga yayi ta fararen kaya da doguwar riga da wando da fari alhairi wanda aka yi masa da bakin zaren lu'ulu'u sannan ya dora bakar alkyabba mai tsananin shi da walwali a kansa ya dora wani dan karamin rauni mai kyau gwanin ban sha'awa takalmin kafar safari ne sol haƙiƙa shigar ta yi masa matukar kyau kamar da kayan aka halice shi a jikinsa a hannunsa na hagu kuwa yana rike da farin kwangiri wanda samansa siffa shi ta zaki kallo ɗaya mutum zai yi wa sarki Ishmar ya san wannan a wannan lokacin ya fahimci cewa yana cikin farin ciki domin fuskar sa cike take da annuri sai murmushi yake kamar wanda aka yi wa bishara samun sarautar duniya a wannan lokaci wasu mawaka da makada sun baje kolin su a fadar waɗansu kyawawan ƴan mata na ta faman tikarwa babu abin da zai bayyana mutum mamaki face ganin yadda waɗannan ƴan mata su 24 kamannin sai zo duk iri daya tamkar tagwaye wani ƙarin abin sha'awa a tare da su shine dukkaninsu sun yi wata irin shiga ce ta zakara wato da siffar zakara aka dinka tufafin dake jikin su duk sa'ar da sarki Ishmar ya dubi waɗannan kyawawan ƴan mata suna ta cashewa sai ya ji zuciyarsa ta yi fari wani lokacin har ma ya musu tafi da zarar yayi tafin sau daya sai ka ji gaba ɗaya jama'ar dake fadar su ma sun yi koyi da shi ana cikin wannan nishadi ne aka ga wani barde daga cikin dakarun dake gadin gidan sarauta ya ratso ta tsakiyar matan dake rawa da sauri ya iso gaban sarki Ishmar da zuwan sa sai ya zube kasa ya kwashi gaisuwa sannan ya budi baki da nufin yayi bayani sai sarki Ishmar ya masa nuni da cewa yayi shiru cikin farin ciki ya miƙe tsaye sannan ya dubi wannan barde dake tsuguna gaban sa ya ce maza ka koma can bakin kofar gidan nan ka shaida wa masu gadi cewa su bude wa bakuna ya rima hure su kofa ya shigo da sauri kuma ka yi musu albishir da cewa ina sane da zuwan sa ina yi masa barka da zuwa ko da jin wannan umarni sai bardan ya miƙe zumbur ya juya ya fice daga fadar a sannan ne ƴan matan dake rawa suka ci gaba da rawarsu sauran fadawa da jama'ar gari kuwa sai suka shiga da tsananin mamaki bisa jin cewa sarki yana marhabin da dan sarki Salmar babban makiyin sa a rayuwa maimakon sarki Ishmar ya koma kan kargal mulkin sa ya zauna sai ya daga hannunsa na dama sama take masu kida suka daina masu rawa suka kame fadar ta yi tsit tamkar babu mai rai a cikin ta sarki Ishmar ya kada tafikan hannayensa kawai sai makadan nan da ƴan rawan nan suka juya suka fita daga cikin fadar to jama'a masu sauraro anan zamu tsaya sai a dakaci zuwan shiri na gaba.